idan za ku hau a daidaita kamar haka akwai mutum biyu a ciki wanda baka san su baka same su a ciki nan ga wayarka to maimakon ka ka saka ta aljihun ga ta nan bangaren ka shiga to ba haka za ka yi ba sai kai haka kuma ka saka ta a wannan aljihu abinda za ka yi sai kai haka ka saka ta aljihun ka nan ko na nan sai kai haka shikenan. Idan kuma kuna tafiya kai ka ce za ka je guri kaza ko sai ka ga sun ce maka ai su kaya sai sun san da hanya to kafin ka sauka ka tabbata ka cire jikinka ka tabbata komai naka iya nan kafin ka sauka. Wannan shine abu na uku. Kuma idan kuma makamai suka cire maka idan ka ga da hanyar gudu a favori idan ba hanyar gudu akwai ka wasu. Sai abu na hudu kuma shine idan akwai mutane guda uku a ciki duka wanda su ma baka san su ba idan za ka hau gefe misali waya kana hannunka kada ka saka ta anan domin idan ka saka ta a wannan aljihun ka hau ta nan ta cikin nan za zo tana kan nan. Kun gani za ku iya ana ku tafiya ana ku zirkuri ana ku zirkuri sai dai kawai ka ji ba ka yi. Idan ta nan bangaren ma ka saka ta nan bangaren ka saka ta nan ma kuka hau gefe kuna tafiya ta nan gurin wannan da ke tace da shi ma zai iya zare ta nan gurin to wannan kun gani kuna tafiya kuna to kada ka saka ta a wannan gefe ko ne kuma kada ka saka aljihun ka na nan bani kada ka saka ta aljihun ka nan ta gurin shi ma ita ma ka saka ta a nan aljihun ka na wannan shi salin halin to wannan shine hanya za ku dinga hawa. Sannan kuma kada ku yarda ku dinga hawa a rediyo sai idan ku gansu abu irin wannan askin kansu ko irin wayannan kwarin kawai idan ka ga mutum normal shine za ka hau idan ka gan shi da aski ko yanayin ko kuma baka tsaye da shi bai tsaya ce ina za ka yi wallahi kada ka hau in dai kana kan titi mai dan sauyi zai tsaya a gaban ka akwai mutane a ciki ba kai ka tsaye da shi ba wallahi kar ka tsaya ka hau na gaya muku yayi.